To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Ekopa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Ango amarya, ga ango ga amarya, ga ango ga amarya, ai rana ba ta kariya, ga murhu ga tukunya, ga gibi kawo shirya, soyayya ta yi daɗi, ga Salim angon amarya, yau Fatima ce amarya. Ya girma kwariya kauna kun kai musaya yau har an kai ga aure to farko na sanya sarki Allahu kaliki ya rabbi yo salati gunda sadiki sa'a hali sahabu mabiya musadiki dan suka kare dafan in zama haziki Allah cike ka sanya iyayen muraziki ango amarya ango amarya ranar bikin ku ta zo an tara ayari ango Salim da Fatima yau na ga zahiri Abdul Ekopa na zo zando ka tambari mata ku rinka buɗa sauti na hirari yau ga Salim da Fatima sun zarce garari ango amarya ta kunki dagwas a hankali kin yo ado abun birgewa da walwale kamshin jiki haba har a idan ki tozali fatun make da wance ko da hakin hali ai dole in yabe ki in kyala muskili ango amarya ango amarya ango Salim ashe yau an iska lokaci ai babu jira dan ka samu tabbaci Fatima ta zamo ta kakarar magulmaci duk makiyan ku kyale sun fita hayyaci ko dole biyi murna girki hace ango amarya ango amarya in so ruwan zuma ne to zana so na sha Fatima ga Salim zauna sai ya sha kisha kun san ruwan guba ba mai so kaɗan ya sha ai yau da ke da shi ɗaya ne tare ku yi sha yau ba ka ce na ce kun kere wa sha ango amarya ango amarya halin mutum yakan zama jari a ko'ina shaidar abokanan ango ni na bayyana duk ɗan ƙwarai cikin taro ba a mai sana shi ma Salim anan shafin ayi jinjina ango amarya ango amarya Fatima yau zaki gidan miji ki sallama da kawayan aji ga dan bayani ta so kiji aiki in ya saki baran gaji aure ibada kin san haka sirrin mijin kirfe can daka turmi kaɗai ke jurar daka ku haɗe kai na ce ku zama tsintsiya hakuri ku da juna ba wariya shinkafa da fayar da jarmiya ya ci zai sa ya tuno jiya ango amarya ango amarya ga gaisuwa ta zammi ka Alhaji Tijjani Idris barka baba ga ango na gaishe ka Hajiya Khadija na so gaishe ki maman ango kare to sannan ki Hajiya Zinatu Hajiya Uwani Hajja Balaraba Hajiya Fatima yayyan ango suna yankuna tsara ga yaya babuji honora ga yaya Sani yayan Rabi'u yayan Yahaya ga Ibrahim antis mata su ma zan gaishe su ga anti ummi
Fidausu Momi aure, Falkairu Auta aure, Musalama aure, Yanwana Ango aure, ga Siraja Yalo aure, ga Halifa namu aure, har Abdul Halim aure, ga Sunusi namu aure, na sanyo Amir aure, ga Mustapha ma aure, ga Abdul Samad aure, ga Ibrahim aure, ga Abban Gaya aure, ga Abdul Malik aure, ga Abdul Basi aure, sai su abokanai mazan jera ga Yahuza Megi aure, Anwar dan kwara aure, Ibrahim Inga aure, Abdulrahman aure, Malam Aminu aure, Sabo Malladan aure, sai bangaren amarya zangaida Alhaji Awul family gaishe ga Hajiyan Dala aure, Anti Dosiya aure, Anti Asiya aure, ga Anti Mero aure, Anti Basma aure, ga Anti Hanne aure, Anti Amira aure, ga Anti Ummi aure, ga Fauzi Baby aure, Nasa da Hira aure, Nasa Shukura aure, na sanya Husna aure, a ciki da Zainab aure, Nasa Umaira aure, ga Walidama aure, ga Munazzafatu aure, har Mujittafatu aure, ga Yaya Amir aure, ga Yaya Hassan aure, Yaya Ɗayyabu aure, ga Yaya Sali aure, Yaya Amaka aure, ga Yaya Malam aure, Sarki Abubakar family zana gaida Hajiya Nafisa Sarki Abakar Hajiya Fidausu Sarki Abakar ga Anti Ummi aure, Anti Shukra aure, ga Anti Umma aure, ga Anti Bai aure, na samu Barak Sarki Abakar ga Abba a ciki Sarki Abakar ga Halifa na sako Sarki Abakar to sai gawayen amarya alayi ga Zibalansi aure, Maman Mashakur aure, Bilget Nisaiba aure, Maimuna Fagbalawa gaishe ki auren Salim da Fatima min shauki Abdul Eko fa ne fatan kairi